barakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon kuma suna cikin wannan application din wanda muke kawo muku darasi akan sa akan yadda ake edita kansa mai suna meitu. Wannan application din mai suna meitu video editor. Kai tsaye zaka iya zuwa ka samu dukkan darasin da muka yi akan sa a playlist din mu. Bangaren playlist din mu za ka ga inda saka meitu video editor. Za ka ga wannan playlist din idan ka shiga wajen za ka ga dukkanin bidiyoyin mu wanda muka yi akan wannan application din na meitu domin nuna muku yadda ake editing da shi. To a wannan bidiyon muna bangaren nan na filter ne. Filter kamar yadda ka sani, filter abu ne mai muhimmanci a cikin editing. Ya kamata a ce ka san muhimmancin filter a cikin wannan application din. Muna da application da yawa wanda muka yi bidiyo akan sa. Zaka yi zuwa ka zaba kaga wanda yake son ka koyi yadda ake editing akan sa, ko kuma gaba ɗaya yake son ka koyi editing akan su. Duk zaka iya koya a cikin wannan channel ta mu ta Ibrahim Techtube. Kuma sannan ka kamata ka ziyarci wannan website din namu mai suna ibrahimtechtube.me domin samun labarai abubuwan da suka shafi technology da yaren Hausa. Yau bari mu shiga wannan filter din nuna muku yadda ake amfani da shi. Yau ba ga hannun yanzu mun shiga filter, amma dai nuna mana cewa sai mun kunna network, amma dai yanzu dai ba mu damar kunna network a cikin wannan wayar. To don haka za mu skip din wajen filter. Duk da cewa dai na san idan ka shiga wajen filter ka bude network din ka shiga wajen filter kadan yi downloading din wanda zaka rika yin amfani da su, to kai tsaye za su nuna maka cewa ba tare da ka bude data ba zaka iya amfani da shi, wato offline ma zaka iya amfani da shi. Sai kuma wannan tuning din shi ma abu ne mai matukar muhimmanci da ya kamata a ce ka sani. Shi kuma wannan tuning din kamar yadda ka sani ga nan wajen ya zo maka da controls, ga nan storage, ga nan da sauransu. Dukkanin wani abu ne wanda zaka yi bidiyon ka make up, wato ka kara masa haske ko ka kara masa duhu, ko kuma ka saka masa wannan bigness din, wato ka saka shi yi wani abun wani hasken ya zagaye, ko kuma ka saka wani abun yayi baki a gefen sa, ko kuma ka saka background din sa ya dan yi baki, ko kuma ka dan lalata background din sa, ko kuma ya kasance cewa background din sa ya dishi iya mutumin ne ya fito. To wannan bangaren zai taimaka maka kamar yadda ya gani ka gani ina ji haka gani ya kara bidiyon haske. Amma dai bari gani bari mu fito daga wannan section din. Wannan section ne mai matukar muhimmanci da ya kamata a ce ka san shi. Yauwa sai mun hada bidiyo na gaba. Kuma kai kamanta ka ziyarci wannan website din namu mai suna ibrahimtechtube.me. kuma kai kamanta ka yi subscribe da danna alama kadarwa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zamu dora. Kamanta ka danna alama wallahi da wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun hada bidiyo na gaba.